Mai sauraro Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Alhamis daga nan Randawa Media Concept. Na labaran duniya tare da ni Isa Sani Randawa, amma da farko ga kanunsu. Wani hatsarin mota ya laƙume rayukan ango da 'yar uwar amarya. Ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta yi sabon naɗin mukamai. Akwai batun buƙatar bincike kan mutuwar tsohon ɗan wasan Super Eagles da ya mutu a Uganda. Gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaryata ikirarin hukumar samar da wutar lantarki. Sai ku biyo mu sannan hankali don jin cikakkun labaran. Za mu ɗauko shirin labaran duniyar ne daga ƙasar Amurka, inda masu amfani da shafukan sada zumunta suke mayar da martani cikin ɓacin rai da kuma ƙorafe-ƙorafe bayan da aka wallafa wani bidiyo ne a shafukan Donald Trump da ke nuna yadda aka sake gina Gaza. Wani wurin shakatawa a bakin teku mai ɗauke da wani mutumin zinare na shugaban ƙasar Amurkan. Matatar man fetur ta Aliko Dangote sun sake karya farashin man fetur a Najeriya saboda karatuwar azumin watan Ramadana. Wani mummunan hatsarin mota da ya afku a jihar Bauchi ya laƙume rayukan wani ango da ƙanwar amarya. Mintuna kaɗan da gudanar da bikin. Mummunan hatsarin ya jefa al'umma cikin alhini na lamarin da ya sa amarya ta yi rashin kwanciyar hankali. Lamarin da ya haifar da fargaba kan yadda ake kiyaye hanyoyin mota musamman ma lokutan bukukuwan aure. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen kudancin Afirka SADC da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen gabacin Afirka EAC sun naɗa tsaffin shugabannin ƙasashe Uhuru Kenyatta na Kenya da Olusegun Obasanjo na Najeriya da kuma tsohon Prime Minister Hailemariam Desalegn na Ethiopia a matsayin masu shiga tsakani wajen tsara shirin samar da zaman lafiya na yanki a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. To nan cikin gida kuma gwamnatin jihar Kebbi ce ta karyata ikirarin da hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa ta yi na cewa sake gyaran ayyukan ruwan yauri alhakin gwamnatin jihar ne. Sakataren gwamnatin jihar SSG Yakubu Balatafi da ne ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa da ke birnin Kebbi. Za mu karkare labaran duniyar ne da batun ɗan wasan Najeriya Ahmad Musa, inda ya nemi a yi bincike kan mutuwar tsohon ɗan wasan Super Eagles Abubakar Lawal a ƙasar Uganda. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran da muke muku tanadi a wannan safiya. Kafin na madadin ma'aikatan Randawa Media Concept, sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance cikin amincin Allah. Sai an jima.